Akwai wani abu da yake faruwa a cikin sararin samaniyar mu a halin yanzu, wanda masana sararin samaniya ke kira da harshen Turanci da Eta Aquatic Shower, wato wucewa ne na taurari masu wutsiya a cikin sararin samaniyar mu, wanda yake faruwa a halin yanzu. Wannan al'amari ya fara ne tun daga ranar 19 ga watan Afrilu nan da muke ciki, kuma zai ci gaba da faruwa har sai ƙarshen watan Mayu da zai zo, wato watan gaba da zai zo kenan, watan 5. Ƙololuwar wannan al'amari zai faru ne a ranar 5 ga watan Mayu gab da sallar asuba, inda kimanin taurari masu wutsiya 30 za su wuce a lokaci ɗaya, kuma za a iya ganin su da ido. Kamar yadda aka sani, masana ilimin sararin samaniya na fitar da faruwar al'amuran da za su faru a irin waɗannan a kowace shekara, wanda kuma wannan abu ilimi ne yana faruwa a kowace shekara. Wasu daga cikinsa ma an san ranakun da za su faru da kuma daidai lokacin da za su faru, shin za a iya ganin su da ido ko kuma ma ba za a iya ganin su ba. Masana na bayyana faruwar wannan abu na wucewar taurari masu wutsiya da yawa a matsayin wani abu wanda shi ma yake faruwa a kowace shekara. Akwai wata babbar tauraruwa mai wutsiya wadda masana ma sun riga sun yi mata da suna, wadda ana kiranta da Heli, wadda tana wucewa a kowace shekara. Masu son ganin wannan al'amari za su iya tarbawa a ranar 5 ga watan Mayu da kuma 6 ga watan Mayu gab da sallar asuba, inda da ido za su iya ganin waɗannan taurari masu wutsiya suna wucewa. Sai dai kamar yadda aka sani, idan an ce tauraruwa mai wutsiya za ta wuce, ba wai ana nufin mutum zai ganta ƙatotuwa ba, a'a, sai dai mutum zai hango haskenta ne yana wucewa a cikin sararin samaniya. Domin kuwa nisanta da nisan duniyarmu, nisa ne wanda yake na dubban kilomitoci. Ba wai kawai kamar wucewar jirgi ba ne cikin sararin samaniya, a'a, kamar wucewar tauraron ɗan adam ne ko kuma tauraruwa dai kamar yadda ake iya gani. Masana na cewa sanar da mutane irin wannan abu kan zama wani ilimi wanda ke ƙarfafa gwiwar matasa da yara, musamman wanda suke nazarin kimiyya da kuma fasaha, ko kuma masu son zama 'yan sama jannati nan gaba, domin su ƙara hazaƙa a karatunsu, ya zamanto cewa kuma an ƙara sanin abubuwan da suke cikin duniyarmu da kuma abubuwan da suke cikin sararin samaniyarmu, ta yanda hakan zai inganta rayuwar ɗan adam, ya zamanto mai ilimi kuma mai sanin abubuwan da suke faruwa da shi. Don haka sai ku tarba ku za ku iya gani, sannan idan kun gani kuna iya dawowa nan gaba ku bayyana ra'ayinku. Kamar yadda aka sani, ba wani abin da ke faruwa sai da yardar Allah. Allah kuma ya yarje wa ɗan adam ilimi domin ya inganta rayuwar ɗan adam, kamar yadda ya fifita shi bisa ilimi da kuma sanin da ya ba shi.